Abun mamaki, a yau ne za ku ga 'yar gidan Nura Ino tana mamin ɗin waƙan babanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da haka barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na dandalin Nura Inuwa wanda yake zuwa muku a cikin tashar ku masoyin Nura Inuwa. Kafin mu shiga cikin bidiyon nan ina so kowa ya dakata danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa. Idan har bidiyon ya burge ku, ku danna masa like sannan ku ƙara da comment. Mun gode. Nura Inuwa wanda ake mata lakabi da fara ta ba dubbannan masoyin babanta mamaki a yayin da take mamin din wakan babanta. Idan har ba ku yi gaggawa ba, a nan gaba za mu samu ku bidiyon da Aisha take mamin din wakan babanta sannan kuma take masa gyaran gashi. Ina so duk wanda ya ga wannan bidiyon har zuwa ƙarshe ya tsaya ya saurari me take cewa sannan kuma ya mana comment a ƙasa ya faɗa mana wacce waka take sannan kuma a wannan shekara aka yi album din sannan ya faɗa mana sunan album din. Ina so ku dakata ku shirya ku ji mai kyau, idan har baka ji baka taro ka ƙara ji mai kyau. Ga bidiyon masoya ku shirya sannan ku saurara mai kyau. Mun gode. Mun gode da sauraron mu da kuma kallon bidiyon har zuwa ƙarshe da irin comment ɗin da kuka mana. Muna godiya, muna ƙara mika sakon godiya a gare ku masoyan Nura Inuwa. Wanda bai danna mana subscribe ba, muna so ya dakata danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa. Allah bar mu tare. Mun gode.